Sanarwar ta ambaci magana game da bincike da majalisar dokoki ta jihar Kano take yi na mataimakin gwamna kan wasu zarge-zarge, yanzu kwatsam aka ji yayi murabus. Kamar hakan yana nuna cewar akwai wata fargaba ne game da abin da wancan binciken zai iya bankaɗowa. Bayanin dai shine mai girma mataimakin gwamna ya ajiye matsayinsa na mataimakin gwamna domin ci gaba da zaman lafiya na jihar Kano. Amma akwai wani kila tattaunawa tsakaninsu da ko shi gwamnan ko kuma majalisa game da batun wancan bincike ne? To wannan kuma gaskiya dai kamar yadda zan ƙara gaya maka, idan aka zo wannan layin shi ma sai a yi bayani, amma gaskiya ba akan wannan layin ake yanzu ba. To yanzu me fatan shi mataimakin gwamna, akwai maganar cewar wancan bincike zai ci gaba ne ko kuma akwai fatan cewar daga wannan murabus shi kenan kila za a watsar da waccan magana ta zarge-zargen da aka yi? Mai girma mataimakin gwamna ya aje matsayinsa na mataimakin gwamna, so duk wani ishu da za a ce kaza ina ganin ba shine abin magana yanzu ba. Matsayinsa na mataimakin gwamna ya aje shi, ita ce magana. Amma ba ku ganin akwai haƙƙi na cewar kila tunda an yi masa wancan zargi kuma akwai haƙƙi na ya fito ya wanke kansa? Muktar, lokaci zai yi da duk za a yi bayani, ai yanzu lokaci bai yi ba. Ibrahim Garba Shaibu kenan mai magana da yawon mataimakin gwamnan jihar Kano da ya yi murabus. To nan kuwa ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya sun buƙaci hukumomi su gudanar da cikakken bincike kan kisan matashi, wato wani matashi da ake zargin wasu sojoji sun harbe a birnin Maidugurin jihar Borno. Shi ma na je na gana da shi shugaban rundunar 'yan sanda na CID din akan cewa su tabbatar da cewa an yi adalci kuma an yi bincike akan wannan al'amari kan yanayin yadda aka kashe shi ba tare da hakki ba tare da kuma tsarin doka ba tare da kuma umarnin kotu ba, haka kawai suka harbe shi har lahira. To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Yanzu haka agogona cewa karfe 7 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Kun ji cewa rahotanni na cewa wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya jikkata sojojin Amurka 12 a Saudiya. Yanzu kuma sai filinmu na gane mu na hanya. Ƙungiyar tsaffin 'yan majalisun Najeriya ta ce rashin ɗaukar matakan da za su fitar da 'yan ƙasar daga cikin halin matsi duk da irin yawan kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar ke bawa jihohi kowane wata na daga cikin irin dalilan da suka sa har yanzu ake fama da matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ƙungiyar ta ce gwamnoni na yi wa shugaban ƙasar Bola Tinubu abin nan da Hausawa ke cewa rijiya ya ba da ruwa amma guga ta hana. Honorable Makama Marcus shine shugaban kwamiti na musamman na kungiyar tsaffin 'yan majalisar tarayyar Najeriya, ya kuma yi wa Khalifa Dokaji ƙarin bayani. To wannan kungiyar tana nan musamman saboda kula da harkoki da abin da ya shafi damomin tsoffin 'yan majalisu wanda muka bar kujera, wanda ba ma cikin kujera. Mun kafa wannan kungiyar ne saboda tattalin abin da ya shafi duk damun da ya shafi tsohon ɗan majalisa mukan shigo mu taimaka wa junanmu. To kenan waɗanne 'yan majalisa ne 'yan kungiyar ku? A kungiyar mu ta kunshi da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da na jiha. Su kansuloli ba sa cikin kungiyar? Kansuloli ba sa ciki. Me kuka manta a majalisa da kuka ga buƙatar ku dawo ta hanyar wannan kungiya? To lallai ba mu manta komai a majalisa ba. Ai duk dokokin da muke amfani da shi ai tsoffin 'yan majalisu suka yi. Duk dokan da take tare da Najeriya take rike Najeriya ai mu muka yi su tsoffin 'yan majalisu. Bar shi tun lokacin Shagari. Bar shi tun lokacin 91 har yanzu ai duk dokokin da suke operate a Najeriya a tsoffin 'yan majalisu ne. Mu muka san dalilan da aka yi wannan dokokin. Wanda suke shigowa yanzu ai ba za su san menene dalilin da muka wannan dokokin ba. So da mu muka sani inda aka tafi aka yi kuskure a ciki mukan dawo mu ce masu a'a ga dalilin da ya sa muka yi wannan dokan. Lallai mu muna ba da goyon baya, mukan zo muna sabin kamar masu bawa shawara wasu 'yan majalisu masu ci. Sukan zo wurin mu taimaka masu yadda za su yi dokoki wanda zai sa Najeriya ta ci gaba. To kamar waɗanne ne suka fi zuwa wajen ku, na tarayya ko sanatoci ko wakilai? Duk muna na ahade mukan ba su shawara ya gwargwado. A yanzu duk lokacin da za a yi wani doka na musamman a cikin majalisa ai da na jiha
ko na taraya suka nemi shawarwarinmu mukan zo a matsayinmu na kwamiti na tsoffin 'yan majalisu wanda suka kware a harkan yin doka mukan ba su shawara iya gwargwado kuma sukan ɗauki shawara kuma shi yasa ba sa cika samun damuwa. So wani zai ce wannan ne karan farko da aka ji kungiyar tsoffin 'yan majalisu kun fito ko ake jin aman ko aka kuke da ita kuma aka fara ji ko ake jin aman ku. Ba a taba jin kungiyar tsoffin shugabannin kasa ba a taba jin kungiyar tsofaffin gwamnoni ba. Me ya ba ku karfin gwiwar ku haka bayan ga wannan bangarori da su ba a jita su ba? Kamar kafin yanzu na maka bayani saboda mun ga matsalolin da tsoffin 'yan majalisu suka shiga ciki shi yasa dole mu dawo mu zauna mu domin matsalolinmu saboda mu kafa wannan kungiyar mu samu mu taimaka wa yawanmu wanda suke cikin hali kaka shi yasa muka kafa wannan kungiyar. Kungiya tun da ba doka ba ce, kungiya ce ra'ayi ne, ko za ka yi ko kar ka yi, kungiya ce. To akwai zargin da ake yi cewa majalisar nan ta 10 ba ta da maraba da ta 'yar amshin shata. Kamar kuya me ra'ayinku akan yadda take tafiya? To ba mu sani ba, abin ya ga dangantaka idan mutum ya gani da idonsa. Mu ba mu gansu wannan majalisa da wannan fuskan ba. Mun ga wannan majalisa abokan tafiya ce, muna tafiya tare, mukan ba su shawara iya gwargwado. Ban yarda cewa lallai wannan majalisa ta 10 'yan anshin shata ba ne. Duk da cewa ana ganin kamar duk kudurori ko duk bukatar da suka samu daga bangaren zartarwa suna rawar jiki wajen aiwatar da shi. To ka san mai gida shi sanin gidansa yake yoyo. Da ni da kai da muke waje duka ba za mu san menene kasa take ciki ba, amma duk wanda ke kan gwamnati ya san menene wani hanya in ya dauka zai zama masala wa kasa. To ni ban yarda da wannan ba, ni ba zan musu shari'a cewa lallai duk abin da suke Allah wadai da duk abin da mutane suke faɗa ba, amma dai na tabbatar duk abin da suke yi sukan ɗauki wannan lokacin su yi abin da zai kawo ci gaba wa kasa ne. To kamar ta wace hanya kake ganin sun ɗauki wasu matakai da suke? Akwai matakai da yawa, gwamnati ba ta yi shiru ba. Gwamnati ba ta yi shiru ba, ko gefen tsaron da muke tunanin ana matsalan tsaro a ƙasa, gwamnati ba ta yi barci ba. Wannan harka ta tsaro wannan ya shafi kowa, ko dan majalisa ko ba dan majalisa ba, harkan kowa ce. So don da wannan damuwa ce na duniya kuma damuwa ce na ƙasa duka. Gwamnati kuma tana iya kokarinsa. A baya-bayan nan mun ji wannan kungiya taku ta amince da goyon bayan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu don fitowa ya takara a karo na 2. Kamar menene karin bayani? Shugaba dokar Najeriya ta ba shi dama ya sake neman kujerar nan.